To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da safiya, barka da wannan lokaci. Malam Alhassan, kamar yadda idan ka shigo account ɗinka MTF naka, kana so zaka kunna wato AI trade naka, to kawai ba da jimawa ba. Abin da za ka yi shine za ka zo ga nan wurin da sa transaction. Kana zuwa kawai shi za ka danna. Idan ka danna shi, ga shi abin da zai baka. Da zaran ya baka nan wurin, kawai abin da za ka yi, kila zai baka wannan guda uku ko biyu. Idan ma dai uku ya baka, to nan za ka danna. Ga shi nan inda aka sa AI Smart Transaction. Kawai sai ka danna shi. Kana dannawa ga inda zai kawo ka. Da zaran ya kawo ka nan wurin, kawai shi ma abin da za ka yi kawai nan za ka kalla. Ga shi nan inda keyboard nan ta nuna. Ga shi nan on da slash off. Kawai already ni na a kunne yake, na riga na kunna shi. Da ka tashi kawai nan wurin blue ɗin nan, shi za ka danna. Kana danna zai nuna ma blue. Already kenan ya kunnu. Kawai da zaran ka kunna, sai ka yo baya. Idan ka yo back, sai ka fito kawai. Idan kana so ka tabbatar yana kunne ne ko kuwa, sai ka zo sai ka danna nan wurin. Ga shi nan Capital Flow. Kana danna zai nuna ma yana kunne ko bai kunne. Sai ka danna. Ga shi nan ya nuna ma cewa, ga shi nan ya nuna cewa AI trade. To wannan AI trade ɗin da ya nuna ma cewa yana kunne kenan. Shi kenan sai ka bar shi. Ba ka ba kuma taɓawa. Sai dai in ka nishaɗu, ka iya zuwa kana danna nan wurin Capital Flow ɗin nan. Ka rinƙa ganin yana kunne ko baya kunne. Har tsawon kwana 5 zuwa Monday to Juma'a. Yawwa wannan shine a takaice. Allah kuma ya mana jagoranci. Allah ya bamu sa'a. Allah ya sa muna da rabo a kan al'amuran namu. Assalamu alaikum. A gaida maigida Fataskum.